Thank you.
za aman ku harada ba na son baka so kan ga san ku ka ba ban da wannan da kace ba wannan bazan ka ba ina gaina an wani ta girman ka ne girma ni wan sitira asiri zarce sa'o'i ka tuka sadar da wai tukan shiru da ku'i mutanen zamani da dukkan wala'o'i sare ni kar ai mune kar ka sami wani neman Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Assalamu alaikum khairul anami Ya Abubakar Ya Malikiya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Ya Abubakar duk mazhabi ko Shafi'i ko Hanbaliya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Ai sama ko a gidan ka nan nake soyo na kariya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Zana kariya ya na suna matul aslamiya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Zidin da mu'adu buji ya wani hali matul saniya Ya Mahmud da Sayyidul Bariya Na gane, bin sharif mafuta ne Na gane, bin sharif mafuta ne Na yi maka sallama tunin zahra'u Ababun su sanyi da asma'u Bangon jingina sharif ramiro Dan musulman sayyidi shwara'u Ay abuwa nami wannan daini Na gane, bin sharif mafuta ne Alhaji zamani kwa wannan jama'a Cirrin mai gida ta barkin sa'a Alhaji dole ne mai yi mafuta Zamanin gana mu baka da sa'a Na duba ko ina kai tsaye ne Na gane bin sharif mafuta ne Daga nan soja ya wuce dan banga Riga samuwa ta fi dama ga Mai dauka gobe a yi wata guga Ga gobe mai zai sa in fita taga Kin san ba sai cikakken arni Saka se gamji baka dike ku ne be shigare ci me me sa ata ke ko sirinji auka ne a sanya giwa ke ci dan zaki waye ce kurade na gane bin sharif mafuta ne wannan sai mafukin karfe ayo abuwa ayo ido da nan fi Harira akan sharif da yafi zanta yawan sahar miyau da ya kafe lallai kan ko masallaci ne na gane bin sharif mafuta ne sayyidul wujudi oh kashi abun da rasulullahi sayyidul wujudi muhammadu rasulullahi in shin ila wannan ne kai da muta Kyawun ɗabi'a ne kiwa ga fasaha Ko kafirai na da san shede shi saha Waye kai da namu Muhammadu Rasulullahi Sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi Jini ga yanda Allah yake take shi Ko da sakan baya ne ambatan shi Kullum yana salati da kokari shi Alamar shahudi Muhammadu Rasulullahi Sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi Kai zara kuka ne yanzu an tare Domin ganin kana ban shauki more In kalli kin zuba ga ya fi na kore Amince mu gana Muhammadu Rasulullahi Sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi Kai ne hakikanin kyautar karamci Abaka ya no da dirham kai tukwici kai baka koran baki ga alici kanuna halinka Muhammadu Rasulullahi Sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi Baban da yazo gidan ka garin Madina roƙo na ce ka dawo domin mu gana in ji baitika inda kake har zauna babul ilahi Muhammadu Rasulullahi Babun fadin wa da Allah Muhammadina Ni ne Abubakar danya